السلام عليكم جلقانيا السلام عليكم kai ni na nake shin gani cikin gida saboda ke ga eme ka ko to kalanzir na sigari ne ga kana sha min cikin gida na sha sigari to yanzu kai baka gudun mutane su shigo cikin gidan ga su iskoka da sigari kalanzir ni sha sigari ogan din jami'a balantana gidan kaddire na nuna uban wa adda gida ba ni ba gidan nana amma kake waye min magana banza ina cikin damuwa an amshe ci amman na party an mika ma ne isa ga fari kake kake zure min Oh, Honorable Tukur Umar dan Fulani. Eh, ai dole a bashi. Saboda ai ba a iya ja da ikon Allah. Honorable Tukur dan Fulani tunda Allah ya bashi, babu wanda ya hana a bashi. Sannan ka san ba a sallah ba tare da liman ba. To bare ku faɗa miki. Kotu mun kai. Dan notuna ne ya shirya shugaban zuwa kotu. Yana mai ya kai ƙara. Kotu mun kai. Ba mu yadda. Hadda ke kiran nan kai bi tawaga dan Fulani ko? Hadda ni. Kai bi tawaga isa ga fari. Wallahi. Wallahi ine maka yanda matawallan maradun yawa gajere da dan doto ni kai ko ni kai eh bari da gajere Allah bari da gajere wallahi ine maka yanda sun kai to shi ke wallahi ina yi to mai na wallahi na rantsi da Allah wallahi yana halaka shi ban barinta gaskiya zuwa ban barinta wallahi wallahi dan Fulani ikon Allah na kuma wallahi ba iya ja da shi ni kuma iko ubanki wallahi ba iya ja da dan Fulani iko ta da zuwa bi kawo girgima da Allah hakinga wallahi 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 sai mun tai kotu da iyalin naka na rike da Allah dan doto nan nan ya shirya kotu yayi kotu yayi ya za a kwace muna abu a mika ba gwamna Dr. Kalazin dan faɗa maka magana ta gaskiya duk wanda ke jayayya da honorable Tukur Umar dan Fulani to yayi ga banza domin tsaya an fada maka har in adawa addu'a suka yi mishi balle ku kai ma kana ciki kwaye kuwa kai ma ka bi wurin istighfari to ya zan saki gaskiya in kuma bata ya wanda koyo shi in zai shiga office shina kiran kalmar Allah ga baki ne kuna nan ku ya za shi wallahi sai da ku kuyi kunya ni kaga tiyata to dan mi ma ka to ka raba mun Na rantsi da Allah kotu mun kai. Kotu za muna. Kai. Duniya kenan. Duniya mai juyin yayi. Ta doke gajere mai bille ta buge. Ta doki dan doto. Shugaban kai kara kotu ta buge. Ni abin nawa ni kawa gudu shi kai kara gasu rike shi. Yanzu da mahora hakuloni da cikin zahora hadan doto. Kowa ƙarƙashin honorable Tukur Umar dan Fulani yake inda yana son ya yi jam'iyya in kuma ba haka sai dai mutum ya fita kai kai gajere na bakka na bi Allah na bi matawallan maradu bello radiyallahu anhu na bi ka tunda lokaci na lokaci gaskiya na